Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da mita 19 da mita 25 da kuma tashoshin sama a wasu kasashen Afirka. Masu saurare Jabir Mustapha Sambo ke fata kun wuni lafiya. A cikin shirinmu na karfe 8 da rabi agogon Najeriya da Nijar wato 7 da rabi agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa masana kimiyya Amurka sun ce sun yi amannar cewa cutar coronavirus ta shafe makonni da shiga Amurkar. Koriya ta kudu kuwa na tuhumar shugaban wata mazhaba kan wasu mace-macen cutar coronavirus din. A Najeriya mabiya ɗariƙar Katolika sun gudanar da zanga-zanga kan halin rashin tsaro da ƙasa ke ciki. We are protesting against the brutal killing of innocent Nigerians. Muna zanga-zanga ne don nuna kin amincewa da kashe 'yan Najeriya da basu ba su gani ba da Boko Haram ke yi. Shugaban ƙasa muna shawartar ka saurari kokin 'yan Najeriya. Sai ku biyo mu a cikin shirin danjin ƙarin bayani. To akwai kuma filin taɓa kiɗi taɓa karatu amma duka sai na karanto labaran duniya. Masana kimiyya Amurka sun ce sun yi amanna cewa cutar COVID-19 ta shafe makonni da shiga birnin Washington ba a sani ba. A ranar Asabar ne gwamnatin Amurka ta sanar da mutuwar wani mutum mai sama da shekaru 50 wanda ya kamu da cutar. Scientists in Washington State have been doing a genetic analysis from samples taken. Wakilin BBC ya ce masana kimiyya a Washington ɗin sun gudanar da wani gwaji na ƙwayoyin halitta wanda ya nuna cewa akwai alamun cutar coronavirus a jikin wani maras lafiya da ya shafe makonni 6 yana jinya a asibiti. A cewar masanan idan har ta tabbata to kuwa ba za a rasa samun kusan mutum 1,500 ba dauke da cutar. To sai da sakataren lafiyar Amurka Alex Azar ya ce babu abun fargaba kan wannan bincike. Wani shugaban mazhabar addini a Koriya ta Kudu na fuskantar zargin kisa da gangan kan wasu daga cikin mace-macen cutar coronavirus. Gwamnati a Seoul ta shigar da kara tana tuhumar Lee Man-hee da wasu mutane 11 'yan cocin Shinto bisa kin gabatar da cikakkun sunayen 'yan cocin wanda hakan ya kawo cikas wurin takaita yaduwar cutar coronavirus. Binciken da hukumomi suka gudanar ya nuna cewa fiye da rabin waɗanda suka kamu da cutar COVID-19 a Koriya ta Kudu yawan sai kai 3,700 mabiya mazhaban ne. Cutar COVID-19 na ci gaba da bazuwa a Turai da Gabas ta Tsakiya, inda rahotanni ke cewa an samu sabbin alƙaluma a Iran. A yanzu mutum 54 suka kamu da coronavirus a Iran. Girka na ci gaba da ɗaukar matakan hana ratsa iyakarta inda 'yan sanda ke ci gaba da harba haƙi mai sa hawaye a rana ta biyu kan 'yan gudun hijira. Can farko Turkiya ce ta sanar da buɗe kan iyakarta da Siriya, wanda hakan ya bawa dubban 'yan gudun hijira daga Siriya da 'yan cirani ƙetarawa Turai daga tsibirin Aigan da ke Girka. Jami'an tsaro a Girkar sun ce sun hana kusan mutum 10,000 ƙetarawa tare da kama mutane 70 daga ciki. Haka ma sun ce mafi yawan 'yan cirani sun fito ne daga ƙasashen Pakistan da Afghanistan da Somalia baya ga 'yan gudun hijira daga Siriya. Kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ɗaya daga cikin mutane biyu da suka bayyana kansu a matsayin shugabannin ƙasar Guinea Bissau ya yi murabus. Wannan na zuwa kwana ɗaya bayan rantsar da shida majalisa ta yi. Mafiyan 'yan majalisa sun